Yeah, On the beat is DJ Sauti. this is my life story. Ismail M. Umar. A rayuwa daban da tamkar ki mai sona, a rayuwa ta ba kamar ki cikin raina. I love you ya iyalina. I love you, I love you, I love you, I love you too, mama mai yayana. Abinda da kike so shi za na yi miki, hankalinki kwance dan babu tauye haƙi. Ba ni san ganin hawaye cikin idanki, kimin halarci shi za na yi miki. Kin jura dacin akwai babu me zai sa na samu guje miki. Kaɗan zan ba ku cikin labarinta, ta so ni da gaske kamar ta kashe kanta, sai da an katsane ta cikin jigi danginta. Zagi da bugu in an gammani da ita, tausayi yasa na ce mata kawai mu haƙura, tunda na fara ki. Sai ta ce mini ta yi kyau wannan shawara, ina ganin kamar da gaske ne ta haƙura. Dan bakin ciki na koma ƙauyen mu bajira, ashe nufinta ne ta karo ɗamara. Na dawo daga gona na ganta a gidan mu nan ta yi birki. Tausayi da santa sun sa ido na yayi kwalla, na sani na baro ta ne cikin babbar matsala. Turar shi na ta kawo da cewa duk walwala, ta yi wa baba na cikakken bayani, shi kuma ya yi alkawari za mu koma. Na dawo daga aiki kafin na sauke kaya a keken shanuna, shi kuma ya haɗo mini dukan tufafina. Da na kammala ya ce mini zo ga guri zauna, ya yi min nasiha ya ce aure yin Allah ne, in ya haɗa ba mai raba shi ko da shi wane. Ka bi ta kuje za a gyaro matsalar, zan zo in ba da sadaki. Haka muka tafi raina yana faman zulumi, ko za a ɗaura ko za a fasa nai tagumi. Da zuwa muka iske al'umma sun yau gangami, danginta sun amince aure a ɗaura, ni ko ina mamaki. Kin jajirce dole in yi yabanki, kin yi aure na zama baban 'ya'yanki. Dole ne abin da zai saka ki shauki. DJ Sauti on the beat. Ki so ni kin bi ni kuma kin yau haƙuri, maman Ilhama da Saye.